suka yanzu inda har ya musu bayani sun sani. Da wanda ya ce a umarci mutane a sanar da su cewa shi tsakaninsa da sanata Barau Jibrin Maliya girmamawa ce da kuma mutuntawa irin na da uba da kuma zamantakewa ta siyasa. Da wannan muke sanar da mutane cewa Alhaji Dauda Kahutu Rara ya ce wannan rigingimu da suke tasowa ya fahimci shedanci ne na wanda ba sa son nasarar APC. Shi kuma burinsa ko da za a zage sa ko da za a ci mutuncinsa. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda al'umma sun gama a tare anan za mu yi magana ne a madadin Alhaji Dauda Kahutu Rara da kuma bangaren masoyan sanata Barau Jibrin Maliya. To bisa umarnin Alhaji Dauda Kahutu Rara muka gayyato wannan wakilai ko kuma waɗannan masoya nashi wanda suke sassan jihohin Najeriya, wanda akalla muna da wakilai a jihohi 19 wanda ya sa muka yi wakilci muka ce mu zo mu zauna don mu faɗi sakonsa. Mun zo Abuja, Alhaji Dauda Kahutu Rara ya yi bayani lalle masoyansa sun nuna masa kauna kuma sun nuna masa kariya, amma bisa rahin sani ta kuma hanyar da ba su fahimci me yake faruwa ba. Abin da ya mana bayani shine jam'iyyar APC nan uwa ɗaya ce uba ɗaya ce, kuma duk wanda zai zage sa in dai akan jam'iyyar APC ne to sai dai ya maimaita. Zagi kan an gama yi, babu abin da za a faɗa wanda ba a faɗa a kansa ba, amma yana jurewa ne domin burinsa da fatansa shine nasara ta jam'iyyar APC. Alhaji Dauda Kahutu Rara ya tabbatar mun cewa ya sanar da duk masoyansa na kusa da na nesa, Barau Jibrin Maliya uba ne a gurinsa. Uba ne a gurinsa a shekaru, uba ne a gurinsa a siyasa, kuma uba ne a gurinsa a mu'amala ta yau da gobe ta rayuwa. Saboda haka babu wani abu da za a ce ya fito daga wurin Barau Jibrin Maliya wanda zai iya bata masa rai, wanda masoyansa za su yi irin abin da suka yanzu inda har ya musu bayani sun sani. Da wanda ya ce a umarci mutane a sanar da su cewa shi tsakaninsa da sanata Barau Jibrin Maliya girmamawa ce da kuma mutuntawa irin na da uba da kuma zamantakewa ta siyasa. Da wannan muke sanar da mutane cewa Alhaji Dauda Kahutu Rara ya ce wannan rigingimu da suke tasowa ya fahimci shedanci ne na wanda ba sa son nasarar APC. Shi kuma burinsa ko da za a zage sa ko da za a ci mutuncinsa faɗin Najeriya tun daga sama har ƙasa, musamman nasarar Bola Ahmad Tinubu. Da wannan muke fatan alkhairi sai kuma nuna kauna. Muna fatan wannan abu ya wuce kuma za a ci gaba da bawa APC gudunmawa da kuma goyon baya domin ta ci nasarar wannan zaɓe da aka sa a gaba. Shedanu daga cikin jam'iyyar APC wanda suke tado da rigingimu na nan bangaren da nan bangaren, wannan ya tabbatar da cewa lalle mu ba ma cikin su, kuma mu masu burin nasarar jam'iyyar APC ne, wanda yasa muka karɓi wannan ba da haƙuri da yace ayi, kuma muke hakurkuntar da masoya. Idan akwai mai son rigima da mu to ya bari sai bayan shugaban kasa ya zarce, sai bayan Barau ya zarce, sai bayan gwamnonin APC sun zarce, in ya so akwai rigimar sai ayi. Amma lokacin da ake neman nasara, Rarara ya ce babu rigima. Muna fatan alkhairi, kuma ni a madadina da kuma duk wasu masoya Alhaji Dauda Kahutu Rara da suke faɗin Najeriya, muna ba wa mai girma sanata Barau Jibrin Maliya haƙuri, kuma muna roƙon cewa lallai zai ci gaba da ƙoƙarin da yake wajen haɗe kan 'ya'yan jam'iyyar APC, domin shi ma burinsa shine nasarar shugaban ƙasa da kuma nasarar APC a duk inda take a Najeriya.